kwalla salati ga annabi da alayansa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dan gwagwarmaya shine wanda yake masanin addininsa, masanin addini. Bayan da za a yi ka zama dan gwagwarmaya ba ka san addinin nan ba, bayan da za a yi ka zama dan gwagwarmaya zama baka da ilimin addini, to shi ma ba gwagwarmayar addinin za ka yi ba. To kana gwagwarmayar abin da baka sani ba ne? Matuƙar baka san addinin nan ba, to bayan da za a yi ka zama dan gwagwarmayar addini. Ka gane ai, saboda haka dole ne, wajibi ne ka san addini. Ai wanda bai san addinin ba zai ta abubuwa ne bisa shakku ba, duk komai nasa shakka ne saboda ba shi da ilimin abu. In an yi maganar Allah ta'ala shakka yake bai san Allah ba, in an yi maganar manzo sallallahu alaihi wa sallam bai san Allah ba, in an yi maganar imamai bai san su ba, in an yi maganar tsoron Allah to ta yaya za a iya zama kuma wannan dan gwagwarmayar addini? Saboda haka makamin farko wanda za ka mallaka in kana so ka zama dan gwagwarmayar addini, to shi ne ilimin addinin. Ilimin addini shi wanda yake kokarin yin addini bai san addinin ba, to abin da yake batawa ya fi abin da yake gyarawa yawa. Haka imamai suka faɗa. Ka gane, mutum zai zama abin da yake batawa, barnar da yake tafi gyaran da yake yawa. Ka gane, rashin sanin addini ne yake jawo wannan. Na biyu, sanin zamani. Wannan ina taƙaita mana ne, batun addini na yana da faɗi, amma dai na san kuma za ku iya faɗaɗawa. To na biyu kuma shine sanin zamani. A wannan zamanin muke yin gwagwarmaya, to dole sai mun san wannan zamanin, sannan za mu iya yin gwagwarmayar addini a cikinsa. Idan ka ce ni ilimin addini kawai nake bukata, amma wannan zamanin ni tun da ma tsarin da ake tafi da zamanin ma ni ban yarda da shi ba, to ina ruwana ma da ilimin zamanin ba. Ka samu matsala. Dole ka zama wayayye dangane da zamanin da kake ciki. Na ji debate tsakanin bangarori biyu da Ali Asgar da Akbar, an gwabza. Ba zan faɗi ra'ayina ba sai bayan an faɗi maki, don kada masu ba da maki su ce to tunda ni ma ga abin da na ce bari su ƙara wa can maki. Amma debate ɗin ya burge ni. Kamar yanzu siyasa da na ji ana ta ƙoƙarin yin bayani akan nan nata, ya kamata a ce ɗan gwagwarmaya ya san mene ake cewa siyasa. Ya kamata ya zama kana da ilimin siyasar ƙasar da kyau, ta yadda idan kana magana da 'yan siyasa za ka iya kore su a siyasar ƙasar. Ko baka gane ba? A ce ka san manufofin jam'iyyar PDP, ka san manufofin jam'iyyar APC, ka san inda 'yan PDP suka gaza, ka san inda 'yan APC suka yi kwamacala, ka san me ake cewa siyasa, ka san me ake cewa ɗan siyasa mai aƙida, ka san wani ɗan siyasan da yake wato ainihin ɗan neman tuwo ne kawai. Ka fahimta ai, zama kana da cikakkiyar masaniya. In a local government ɗinka ne ka san wato wane ne chairman ɗin, kuma me ya iya wa al'ummarsa, kuma a ina ta ina da ina ya cuci al'ummar, a ina ya tafka katobara. Don ba ka da wannan masaniya za ka iya kawo gyara. In dai za a yi maganar al'ummar da kake ciki da siyasar da kake ciki, kai baka san komai ba, ka ce ni dai da batun alwala ne da sallah na san inda ake yi, amma ni ba ruwana da wannan, ba ruwanka, ku ce za ka iya gyarawa. Ka gane aiko, ka san harkar tsaro ciki da bai. Idan an ce, in an ce wato janar me ake nufi, in an ce fuldin me ake cewa, me ake nufi, in an ce wani tsarin 'yan sanda yaya yake, me aikin mata ka neme ne 'yan sanda, nasu aikin menene. Akwai aikin da ba nasu bane kuma suna yi, ko ba haka ba? To kai ka san me daga neman aikin ɗan sanda ba, kuma ina ne ba ta yadda in ya kama ka da abin da ba aikin ka bane ka ce yalla ba me gaban ka da wannan abu, har ba aikin ka bane, ko ba haka ba? Ka ce ai tsarin mulki abin da aikin da ya baka shine ka yi kaza da kaza da kaza. Kai me yana ka kuma wannan? Ka san me aikin yan road safety, ka san me aikin mai aiko, ka san duk irin waɗannan abubuwan da zama kwakwalwarka tana cike da sanin, ko ba haka ba? Saboda
ko ba komai idan addini ya kafu ai wa'annan din su za a ɗauko a yi gyare-gyare. To in ba wanda ya san su kuma ba gaba ɗaya ma mu ba ruwa da to ya za a yi kenan. Saboda haka sanin zamani ka san zamanin da kake ciki. Makami na biyu kenan na ɗan gwagwarfa sai makami na uku ko makami na uku shine takawa.